ran da kai zina kai kanka ka yarda mutumin banza ne kai. To Allah ya ce la yad'una ma Allah ilahan akhar, ba sa kiran wani tare da Allah, ma'ana ba sa tarayya da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Sai ce wala yazunun, kuma ba su zina. Wa man yaf'al dhalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata irin waɗannan miyagun ayyuka, yalka azama, Allah ya ce zai gamu da babban bala'i. Yudha'af lahu al-azabu yawm al-qiyama, za a ninninka mishi azaba ranar alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana, sannan zai tabbata a cikin wannan azabar har abada, a cikin walakanci. Sai ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Abin da daɗi ko ba daɗi? Illa man taba, Allah ce sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila amalan salihan, ya yi aiki mai kyau. Sai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce to irin waɗannan da suka tuba, Allah zai juya wannan munanan ayyukan su koma kyakkyawan aiki. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Idan mutum ya yi laifi sai ya tuba, to ba wai za a goge laifin ne shi kenan bai yi ba. Duk gurbin da ya saba ma Allah za a miyar mai wannan sabon Allah kamar wani aikin alkhairi ya yi.